tsayawa. A ƙa'idar musulunci duk lokacin da baka tabbatar da abin da mutum ya faɗa daga bakinsa zuwa kunnenka ba, sai dai ka sa abin a sikelin zargi ba a yadda ka sa shi a sikelin tabbaci ba. Amma idan ka ji, to wannan kuma ana buƙatar ka tsaya nan ma ka yi bincike in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce doka samu wani fasiki ya zo muku da wani labari ba tabbatacce ba. Manzo Allah ya ce to kada ku ce za ku dauki mataki a kai. Ku tsaya ku yi bincike, ku tabbatar da sahihancin sa da ingancin sa da kuma inda labarin ya taso da inda zai je shi. Dan in ba haka ba za ka je ka afka wasu mutane da jahilci baka sani ba, ashe abin ba haka yake ba. Dewa yana iya faruwa a gaya maka wani ya ce sai ka je ka bincika sai ka tarar labarin ashe ma ba haka yake ba. To irin wannan shari'a musulunci ta sa ka tsaya ka yi bincike sosai idan wani musamman ba mutumin kwarai ba, mutumin da ba na kwarai bai ka maka labari da cikin shi kuma akwai wani abu na rashin tabbas, to akwai buƙatar ka tsaya ka bincika sosai.